فقارئه المرضي قر لسانه كالترج قر مثاله كالترجح عليه مريحا وموكلا هو المرتضى أما إذا كان أمة ويممه ذل الرزانة قنقلا هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنفلا وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا إمام الشاطبي أتكلم مقدم مساء يكي تشوى أبيتي نشدا وأخلق به kai kokari wato ya abaitin da muka tsaya akai yace wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila bayan haka littafin Allah shine igiya ubangiji a cikin mu yana ishara ya zuwa hadisin da ke cewa abinnan alqur'ani kitabullahi hamlum mamdudun minas sama igiya ce wanda aka turo daga sama wanda ya riko da ita za ta kai shi zuwa wurin ubangiji fajahid bihi hibla al-ida mutahabbila fa yi kokarin in mujahada da alqur'ani ka cire makida da makircin makiya kana mai amfani da alqur'ani a matsayin hujja a matsayin tabu na kama shine sai yake cewa wa akhliq bihi kalmar akhliq ta zo da siga ta af'al at-tafdhil yani ma ahaqqa wa ma ajdara wato menene yafi cincintar ayi mujahada da shi'irin alqur'ani khaliqun bi dhalika wa jadirun bi ya dace shine babban abin da za a yi riko da shi domin yin jihadi if laysa yakhluqu jiddatan kowane lokaci da kowane zamani domin shi alqur'ani baya tsufa dan saboda yawan karantawa ko dan saboda dadewa wato yakhluqu kaga yana nufin tsufa akhliq yana nufin cincinta da dacewa jadidan muwalihi ala aljiddi muqbila wanda ke wato fara karatun alqur'ani ya karanta ya gobe ya sake karantawa ya bibiye shi to kullun zai same shi sabo nufin alqur'ani kullun zai samu darasi sabo zai samu kuma fa'ida sabuwa wanda yake muqbilan ala aljidd ya riga ya miƙa wuya ya tasamma aikin kokari da kuma samun dacewa abinda wannan baitin yake nufi shine babu abinda yafi cincintar ayi amfani da shi wajen mujahada na kaidin masu makirci da hujjoji ingantattu irin alqur'ani domin shi alqur'ani baya tsufa a duk lokacin da ake karanta shi a kowane zamani da kuma kowane lokaci da kowane wuri sannan kuma yana da madaukakiyar daraja duk wanda ya bi shi zai same shi yana da cikakkar sifa ta kokari da himma da kuma bin tafarki madaidaici sai ya ce wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kaliturji halayhi murihan wa mukila mai karanta alqur'ani shine yardaddi a wurin Allah Allah ya yarda da shi domin sifarsa na karanta alqur'ani qarra mithaluhu misalin sa ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam kaliturji kama al-uturji halayhi halinsa guda biyu murihan wa mukila a wajen kamshi ko kuma wajen ci kanshinsa daɗi kuma ɗanɗanonsa da daɗi yana ishara ya zo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam masalul mu'min alladhi yaqra'u alqur'ana mithlu al-uturja rihuha tayyib wa ta'muha tayyib kamar hancin kade malamai suna fassara al-uturja hancin kade wa in kana kila yana da wata wani suna ko kuma wani launi a kasashen Larabawa amma nan abinda ake kwatantawa da shi shine hancin kade masu shiga daji da masana noma da sauran sun san shi kanshi gare shi kuma dadi gare shi an kwatanta shi kuma mu'minin da bai karatun Qur'ani kamar dabino gashi ba kanshi amma kuma akwai zaki in an sha misalin shi kuma wanda baya karata kuma ba mumini ba aka ce shi kuma kamar gunashanu ba kanshi kuma ga daci duk ranar da ka kuskure ka dandani gunashanu to kila ka kara da makilin daya ga bakin ka bai dawo daidai ga daci kuma kaga ba kanshi kaga dai at least shi da bino kuma ba samu kanshi ba akwai zaki shi kuma uturuj
kafin ma a sha kanshi bayan an sha kuma zaki shine misalin mumini shine yace kalutrut jihalaihi kamar al'utrut halinsa guda biyu menene halinsa guda biyu murihan ay raihatu a wajen bada kanshi wa mukila da kuma wajen ci huwa al-murtada shi makarancin alqur'ani shine mai kyakkyawar sifa wadda aka yarda da ita wato dabi'unsa ababen yarda ne kuma amman a lokacin da kake neman wato jagora huwa al-murtada amman shi makarancin alqur'ani shine yardadde wajen dabi'a in kana neman wa zaka samu ya jagorance ka al-ammu bi ma'ana al-umm wal-ummu bi ma'ana al-qudwa wal-uswa ولذلك سمي إبراهيم عليه السلام إن إبراهيم كان أمة لأنه قدوة وأسوة شي كذي يعيش الدنيا أبو كوي هو ذاك أبو الأنبياء كما يكي ببنزة ببي خليل الرحمن وإبراهيم الذي وفى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن كاقسي يزم قدوة بدنيا تو ما كان شاء القرآن يجيني أبو كوي إن كان نيمة أبو كوي idan kana ummatan domin shi makarantar alqur'ani ya zama abun nufi wajen alkhairi da kuma wajen aiki na nagarta wayammahu dhillur razanati kanqala inwa ta natsuwa idan tana son ƙara samun natsuwa wurin makaranci alqur'ani take zuwa dan ta samu natsuwa wannan wani wata balaga ce mai karfi wato natsuwar ita kanta an yi mata jiki jikin nan nata kuma yana da inuwa ita kanta natsuwa kwanciyar hankali da sakina idan tana son ƙari a matsayin ta na natsuwa to wurin makarantar alqur'ani za ta je domin ta samu saboda makarantar alqur'ani shi ya samu natsuwar gata nan tare kankal alkankalu shine kamar tare rere bane saka a cikin daji ta je ta daye go to kaga tunda natsuwa wurin mai alqur'ani wa take samu ina gashi kuma wanda yake neman natsuwar kai tsaye kaga fa alaihi bi qari alqur'an wa wajada dhalika li annahu yaqra alqur'an wa huwa alhurr in kana alhariya hawariya lahu bi tahrihi ila an tanabbala ai lura da imam shatibi yana karanta da mulugha bayan karanta da ilmul qira'at bayan karanta da ilmul nahw sannan kuma yana karanta da ilmu almufradat shine ilmul lugha vocabulary za su ta karuwa domin kaga yace huwa alhurr makarantar alqur'ani shine da mai yanci alhurr shine ضد العبد kishir bawa in kana alhariya idan lalle wanda ya dace ya zama da na fata an fahimta kaga alhari shine alladhi الذي صار خليقا وجديرا وانده يتنتنت له بتحريه اذا متن يا زي زما cikakken da to lalle wanda yatancanta ya zama da shine makarantar alqur'ani domin shi zai samu wannan domin ya zama hawariya ma'abuci sahib na alqur'ani بتحريه da kirdadansa da yawan karatunsa da kokari a cikin karatunsa ila an tanabbala ya ci gaba da yin haka nan har lokacin da ya mutu at tanabbalu ma'anahu arrafu aw almaut tanabbala albayru idha mata to kaga alhurr kalma ce daban alhariy kalma ce daban alhawari kalma ce daban at tahri kalma ce daban ko wace da ma'anarta alhurr shine da wanda babawa ko alhariy shine wanda ya dace wanda ya cincinta kalmar hariy tana nufin abin mutumin da ya dace ina neman wata kalma ina neman wani wuri inda yake ko a cikin nusus inda suka faɗi ta har المهم متمن ده يتشنتا شيني الحري الحواري كما شيني صاحب إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم
yayi tambaya man ansari ila Allah qala al hawari kaga hawari ne ashabu Isa madalla taharrihi shi kuma kirdado ijtihadi a ciki taharri laylatul qadr fi al ashr al awakhir min ramadan kaga taharri mene taharri ijtihadi ne ma to abinda baitin yake nufi idan har za a ce ma wani mutum da Bahaushe yana cewa kai wani ai da ne wani ai ya cika mutum ai da ne yayi mun diyauci mana ya nuna min shi da ne to in har za a ce mun wani da saboda wani abu to makarantar alqur'ani shine da in har wanda ya dace ya zama da zai samu hakan nan saboda zaman sa aboki na alqur'ani yana ijtihadi alqur'ani to makarantar alqur'ani wanda yayi ta karatun sa shine da wanda ya ci gaba da haka na ila an tanabbala har lokacin da hukuma mai bantu wa inna kitaballahi awsaqu shafi'in littafin Allah shine mafi amintuwar masu ceto wa aghna ghana'in kuma shine mafi wadatuwar wadata wahiban yana mai kyauta ga mai karatun sa mutafaddila yana kuma karawa a baka kyauta kuma a dada maka alqur'ani zai yi shafa'a iqra alqur'ana fa innahu yati yawm alqiyamati shafi'an li ashabi akwai ashabu shafa'a ashabu shafa'a min annabiyyin wa min as-salihin wa min awliya'i Allah subhanahu wa ta'ala duk suna shafa'a alqur'ani yana cikin masu sai yake cewa to shi a wajen imam shafi'i awsaqu shafi'a mafi amincin wanda zai ceto shi ne alqur'ani domin duk wanda zai yi ceto yana neman janibai shi ko alqur'ani yana neman janib wahid alqur'ani yace wala yashfa'una illa liman irtaba ko ma'ana shi mai ceton sai an yadda da shi kaga in ka ce annabawa sun fita خلاص وليفا sai har sai shi an yadda da shin sannan a yadda da wanda zai ce ta na fata kaga janibain kenan akwai bukatar waliyin ya zama yaddade daya sannan samun a yadda da wanda za a ce to amma alqur'ani shi already yaddade ne kawai neman yadda wanda za a ce ta shi yasa sai ya zama auta mafi aminci sannan wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila shine mafi fitin abinda malamai suna daukar ghana anan da fassara biyu wadata wato ma'ana in har mutun ya wadatu da alqur'ani to baya samun damuwa a koina wato na kwanciyar hankali na yarwa arziki na waraka daga damuwa na samun lafiya da sauransu sannan idan har mutun in aka dauke shi a matsayin mai yutaghanna bi ma'ana a karanta alqur'ani a rera shi domin ya san saukan mutum natsuwa shi kuma duk babu abinda za a karanta ya baka saukan natsuwa a zuciya irin alqur'ani kaga kowanne aka dauka zai tafi akan haka na 11 sai ya ce wa khairu jalisin la yumallu hadithu wadannan masu shi sun kama ku sai sai mu je na za mu tashi mutawassifin يقول الامام الشاطبي رحمه الله باب هاء الكنايه ولم يصل هاء مضمر قبل ساكن وما قبله التحريك للكل والصله وما قبله التسكين لابن كثيرهم وفيه مهانا معه حفص اخو ولا وسكن يؤده مع نوله ونصله ونؤته منها فاعتبر صافيا حلا وعنهم وعن حفص فألقه ويتقه حما صفوح قوم بخلف وأنهلا وقل بسكون القاف والقصر حفصهم ويأته لدى طاها بالإسكان يجتلى وأنم بابي لي مبياني أكن هاء تاء الكناية هاء الكناية a wajen malaman kira'a
tana nufin ha'un din da aka ƙara wanda ke ishara ya zuwa mutum daya sannan kuma wanda ke ishara ya zuwa gha'ib kamar fihi kaga da fi ita kadai ce amma ana sa fihi tana ishara ya zuwa daya kuma tana ishara ya zuwa gha'ib alaihi mutum daya ko abu daya kuma gha'ib saboda haka idan ta zama ba mutum daya take ishara ya zuwa gare shi ba ba ita shi ake nufi ba nan in aka ce misali kuma mutum daya din nan ya zama muzakkar daya muzakkar sannan kuma gha'ib fihi alaihi da minhu misali amma in ya zama alaiha fiha kaga dalla ala al-ghaib ko ba haka ba na wa dalla ala al-mufrad lakinahu dalla ala al-mufrad ala al-muannath ko ba haka ba fiha mace ne minha mace ne alaiha mace ne ko mace ce mace ne ko mace ce mace ce yawa ko da ga san an zuba ta mana hausa yawa so kaga in kace alaiha ya koma mace duk da yake muzakkar duk da yake mufrad ne kuma gha'ib ne idan kace alaihima kaga ha'un din ta dulla ala mutum biyu sawa muannas au مذكر عليهم شي ما يا فتا با متن دايبا عليهن تو دوك باسو هاؤن زائده داله على الواحد المذكر الغائب شي ني سكي تي هاء الكنايه هاء الكنايه اكوي سلت in ba a manta ba can baya mun yi akan sila na mim al-jam' wa sil damma mim al-jam' qabla muharrakin diraka wa qalunun li takhyirihi jala wa min qabli hamzi al-qat'i sil hali warshin warshin a bayan hamzatul qat'i baban sila na mim al-jam' shine ibn kathir malamin makka قالون كما ينا ده خيار الاسكان كو كما الصله شي كما ورشن يدانا عند همزه القطع تجي نميم الجمع عليه مو ولا الضالين كاك عليه مو ولا الضالين هذه قراءه ابن كثير ووافقه في ذلك على الوجه الاول قالون بس بسوكي نمبا أأنذرتهم أم لم تنذرهم واي وانا أأنذرتهم لمدة أم لم تنذرهم مدة زانو مش زانو أكي تند أي تند سلا أكي تند سلا أكي أي أبنى نسوك دوبا أأنذرتهم فنسي ai tun farko wurin bai kamata ya shiga kalin shi ma bai shiga kalin ba zai shiga ba sai wa sai me yin abu to amma in nace a hanzartahum am lam tunzir qalu wa warshi wa wajhum warshi a inda yake istiha tasir go in nace a hanzartahum warshi ma jalla to kaga sila to irin wannan silar ce ake yi a wajen ha na alkinaya sai ce alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin fihi hudan to nan sai yake fadi yace wa lam yasilu ha mudmarin qabla sakinin wa ma qablahu taskinu tahriku lilkulli wasila ولم يصلوا ها مضمر قبل ساكن بس يصل ها نضميري
idan yazo kafin sukuni wama qablahu at-tahriku amma abinda kafin sa akwai haraka lil kulli wasila ga dukkan qari'ai sun sadar da shi wama qablahu at-taskinu libn kathirin amma wanda kafin sa akai sukuni shi wannan ibn kathir shi yake wato inda fihi yake da alaihi ibn kathir yake wa fihi muhanan ma'ahu hafsun aqwila a fihi muhanan na karshe karshen surah al-furqan hafsun yayi mun ibn kathir muwafaqa sai zama dan uwan tafiya yayi tarayya da shi a wannan wuri shi yasa zaka ji a riwayar hafsu daga asim ibn abi najud al-kufi da ga muna cewa wa yaqlud fihi muhana ai fihi ake cewa nan kadai ko yawa to nan sai yake nuna mana ha'u al-kinaya ko ha mudmar sunan shi bai kenan eh yawa ko ace ha mudmar ko ace ha al-kinaya tana da hali guda hudu hali na farko ta zama ta zo bayan mutaharrik kuma gabanta akwai sakin kamar lahul mulku wa lahul hamd to shine wannan ne ce walam yasilu ha mudmarin qabla sakin ba wanda ke yin sila anan lahul mulku wa lahul hamd kawai zaka ce lahul ba wannan sila tana nuna damman kenan madda madda yawa madda ko da an sa damma ko da an sa ai kaga lahul ai ba ku sila lahul mulku wa lam yasilu ha mudmarin qabla sakin in ta zama mutaharrika qabla sakin to malamai ba za su yi ba la alimahu alladhina yastanbituna ka wa ta la alimahu alladhina ba nabi ta zama ta zo tsakanin sakinai ta zo tsakanin ma'ana qabla ha sakin wa ba'da ha sakin kamar min husmuhu al-masihu isa ibn maryama da fihi al-qur'an fihi al-qur'an da ilayhi al-masir na uku ya zama ta zo tsakanin mutaharrikain qablaha mutaharrik wa ba'daha mutaharrik kullun lahu qalitun kaga hanan lahu qablaha lam maftuh wa ba'daha qafun maftuh lahu ma fi as-samawati lahu ma kaga qablaha haraka wa ba'daha haraka da irin thumma amatahu fa aqbara amatahu fa kubakuma qabla al-ha mutaharrik wa qabla al-ha mutaharrik hali na hudu ta zama ba'da sakin wa qabla mutaharrik fihi hudan ijtabahu wa hadahu qablaha sakin lakin ba'daha mutaharrik sai yace wa lam yasilu ha mudmarin qabla sakin wa ma qablahu at-tahriku lil kulli wassila ko wa ma qablahu at-taskinu libni kathirihi ibn kathir shi yake yin inda kafin sukuni kafinsa sukuni bayan sa mutaharrik amma bandan bayan mai bayan sa sakin yawa sai ce misali fihi huda ijtabahu wa hadahu ila siratul mustaqim da irin menene kafin aqaluhu wa hum ya'lamun aqaluhu wa hum shi ma dai duk sai wa ma qablahu at-taskinu li ibn kathirihim wa fihi muhanan ai ma qablahu at-taskinu misalin sa kenan fihi muhanan ma'ahu hafsun aqwila hafsun ya masa muwafaqa madalla to sai yace wa sakkin yu'addi ma'nu walli wa nuslihi wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala kai sukuni ma'ana kar kai sila
in aka ce kai sukuni kar kai sida a wajen waɗannan kalmomi masu zuwa yu'addi wa min ahli alkitab man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayka ai kaga mu alhabsu yu'addihi ake cewa to amma in ka zo kace man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayka kaga ba ai sila ba madalla wuri guda biyu da yazo go a wuri ɗaya ne go min ahli alkitab man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayka minhum man yu'addihi duk dai guda biyu ne yawa a cikin aya ɗaya ma'anu walli da nuwallihi na cikin suratu an-nisa nuwallihi ma tawalla sai a ce nuwallihi ma tawalla sannan wa nuslihi da nuslihi shi ma cikin aya ɗaya ko nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam sai a ce wa nuslihi jahannam sannan wa sakin yu'addihi ma nuwallihi wa nuslihi wa nu'tihi nu'tihi na cikin suratu an-naml ko haka ne da sun kasa ko kamar shura akwai na kasa an kama da hasal akhirati yaktihi mina yawa akhirati mina su Allahu shuraka ushra haka ba man namlin bane akwai a Ali Imran ma wa man yurid thawaba dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin da kuma ashura man kana yurid harfa al-akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yurid harfa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fi al-akhirati min nasib ka gauri uku kenan ko biyu a Ali Imran daya ashura to duk ai masa iskani ka ai masa sila su wane ne fa atabir kai lura safiyan kana mai zuciyarka kalkakka baka rike kowa ba sai ka kwana lafiya hala mai dadin rai to amma ramzin waye hamza fa atabir waye fa hamza safiyan shuba kai da hala waye hala madalla to abinda zamu gane anan shine ولم يصلها مضمر قبل ساكن وما قبله تحريك للكل والصلة قبله التحريك دين كنا نؤتيه نسليه يؤديه دي انك دوا كافي ها دين دك حركة نؤتيه دك اكو ما دلا تو انان اند ما اند قارئ ايسك موافقة دك سنا سلاني شي سا حفظ ذاك جي شي ما يناي تو اما سي اكا سامو وسو suka fita suka ki da Hamza ibn Habib az-Ziyat al-Kufi da Safiyan wa Safiyan Shu'ba ko rawin an Asim bin Abi Najud al-Kufi wa khalafahu fi dhalika Hafs tawamuhu Hafs ko abun nan twin brother din sa sai ya fita yace shi ban da shi hala da Abu Amr al-Basri su in sun zo ne sai su koli to da ga kana karatu da waye su yu'addi nusli nu'ti dan walli su ba su sila ba kenan bayan Ibn Kathir sorry bayan jumlar qari'ai da suke yi su bakwai mun samu mutum uku sun fita saura nawa saura hudu ko sorry mutum biyu kari biyu da rabi haka ne mutum biyu kari daya rawi sai ya zama kenan sauran mutum hudu da rabi su kuma suna sila da Nafi'u da Ibn Kathir da ma shine baban silar da Ibn Amir dan Dimashq Hamza Kisa'i Hamza kuma Kisa'i afwan da Kisa'i da Hamza da Hafs yawa okay sai yace wa anhum wa an hafs fa alqih wa yattaqih kama safahum qaumun bi khulf wa anhala wa anhum suwaye wa anhum wa in sun akun atabi yawa
فاعتبر صافيا حلا ده حمزة ده شعبة ده أبو عمر ده جريس وعن حفص ده ما حفص ياكتا توكيننسي أتي فاعتبر ده ناصيا ناصرة يو حالة عند ذا أتري وانشنبو كاجا عاصم يا داو كينن دا حمزة دا عاصم دا أبو عمر سنة كرن تفألقه ويتقه دا سكوني دا ماما سكوني سنة وانشن سيسك فتر دا فألقه دا يتقه شيم سما سك يسكوني فألقه دا كشكين نملكو ارجع اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم أي حفص فألقه كتاب توسو أنه بصير يصير فألقه إليهم ده من سلالة اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ده كما يتقه نتكن سورة النور ورسوله هو يخشى الله ويتقه تقه سي تؤما فاعتبر صافيا حلا ده حفص سيسكي سكوني يابتو ديدي نعم سيتي حما صفوه قوم بخلف حما واي حما أبو عمر صفوه قوم خلات يوه سوكم سيسكا تشيتو موكم ممكي داتن كوني منا كوني منا solidarity أتن تو موكم أكم فألقه ويتكيه منا تهدكو أما كوما ده حسكاوي سيساو ديشو كوا كوا سيزم حما حما يناي قولا واحدا أيو أده نوله نسله نبتي كوا كوا shine kuma hala shine hama safwahu yanayi qaulan wahidan acan fa'tabir yanayi qaulan wahidan ko ba ka ba amma da aka dawo fa'alqi acik afa'tabir sai waye ya fita sai khalafa shine a ramzin sa خلق خلات مي رمزين واي قاف خلات خلات شنو قاف واي ضاد ما ادري الله تو ضاد زيفته كينم ضاد شي انا هي قولا واحدا ايؤديه نوله نسله نؤتي قولا واحدا كما افعلكه ده يتبع اما شي قاف سي بخلف حمامة يبي خلفه قوم شما يبي خلفه صفوه وأنهلا يتي سكي سك زبد دروان سما وكما سك بعد أبنن ما كاد إلمي أو جم بياننا وقل بسكون القاف والقصر حفصه ككرنت دين سكوني أكن قاف لكم قصرة لكم أين قصرة حفصهم وذاك ما هكا نشين إمام حفص ويأته لدى طه بالإسكان يجتلى سبب ذاك شيء وذي فألقه ويتقه كذا سكون القاف ده قصر ويتقه بذيك ويتقه ويتقه ماذا الله ويأته لدى طه بالإسكان يجتلى يأته دكي طه شي أنا يمسى دسكوني وكي يجتلى يا بينا وي يجتلى وي يا أم سوسي أشي حطي السوسي شي كيين شي كيين ياته او ياته سي زما بيتي ياته با ده سلا اوجا معناه اكو تداخل ده تباين
in mun karasa sauran baitotan zamu dauko jumlar bayanin sai abin ya kara fitowa fili domin sauran wa fil kulli qasrun haibana lisanuhu wa iskanu arba'atin nan inna hu lasu qayyidan zuwa karshe na'am yana nufin sila da iskan fuska biyu kenan mana yana da options guda biyu in ya so yayi sila in ya so yayi rashin yin sila shine sukuni kamar yadda qalun yake da fuska biyu a wajen mimul jam'i ko yace alaihim wal zalim ko yace alaihim wal zalim kaga nan sai yace yattaqihi ko kuma wayattaqihi ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هذا سلاك قوة من يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه في القصر قوة كما ألقه فألقه كذا سجول فألقه إليهم هذا مصيبة فألقه إليهم فسكة تجيب نعم إناني سورة النساء سورة النساء ما هي نمبر بيتين؟ نمبر نقبل ده نمبر بيتين ويشير الله ليبيا ليبيا اللي تسعين ده بكو يكون لتسعين ده بكو وضم وكسر كو بسم الله الرحمن الرحيم يقول الإمام الشاطبي في أوسط أبيات سورة النساء وضم وكسر في أحل صحابه وجوه وفي أحسن عن نفر العلا مع الحج ضم مدخلا خصه وسل فسل حركوا بالنقل راشده دلا وفي عاقدت قصر ثوى ومع الحديد فتح سكون سكون البخل والضم شمللا وفي حسن حرمي رفع وضمهم تسوى نما حقا وعم مثقلا ولامست مقصر تحتها وبها شفا ورفع قليل منهم النصب كللا shi gaba da bayani na farashi huruf surat an-nisa a satin da ya gabata mun tsayawa kan wa fi muhsanatin faqsir as-sada rawiyan wa fi al-muhsanati kasir lahu ghayra awwala imam al-kisa'i shine rawiyan yana karanta muhsanat da kasra muhsinat muhsinat ghayra musafihat idan yazo munakkar hakanan idan yazo mu'arraf shi ma yana yin kasra amma banda na farkon wal muhsanatu minan nisa yana karanta shi kamar qira'ar jumhur amma sauran yana karanta su da kasra al muhsinat sai ya ce wa dhamma wa kasrun fi ahalla sihabuhu mai suwaye sihab hamza kisa'i hafsu حمزة دكسائي دحفص منين دليل صحاب هما مع حفصهم عملا صحاب هما أما هي نزيح توعي توعي هما دين عيب مجموم وذو النقط سين للكسائي وحمزة وقل فيهما مع شعبة صحبة تلا صحاب هما مع حفصهم عملا هما دين دي هاري نزينا كما حمزة دكسائي حمزة دكسائي نعم حمزة دكسائي tare da hafsu in sun muwafaka sai ya zama sihab to hamza da kisa'i in sun muwafaka da shu'ba me yin shi suhba yawa to kaga da hamza da kisa'i da hafs suke karanta wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum a cikin juz'i ko kuma rubu'in a cikin hizan wal muhsanat bi dhammin وكسر سيتي وضم وكسر في احب ضم اكن الهمزه سنن كما ده كسرا اكن ح سيتي واحل لكم ما وراء ذلك
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلك أن تبتغوا. Ko? Na'am. To kaga sai ta zama kira'ar nan kaga ya bar mu ya tafi ya bar mu a cikin ka'idar sa ta cewa wa ma kana za wuddin inni bi dhihi ghaniyyun fa zahim bi dhaka'i li tafdula. Menene kishiyar bam kuma fatha fatha me kishiyar kasra fatha me dalili ما دليلي حينما قلت هذا عين الدليل من الشاطبية كمد وإثبات أنك تقولون إيه هو حكى يعني فأقول الضم وأخيت بين النون فتح وكسر وبين النصب وخفض وحيث أقول الضم وساكتا بالنصب بالفتح يوا to kaga idan da yace ayi damma akan alhamza kenan wadanda ba su za su karanta da ni fatha da fatha yawa sannan me yake kishiyar kasra din shi fatha fatha tijo har sai ka ta da mu eh kasra saki ta yawa to da haka da yace wa dammun wa kasrun fi ahalla sihabuhu in muka ce wa uhilla ita ce kira'ar Hamza da Kisa'i da Hausa to kira'ar sauran da ba su ba sai ya zama wa ahalla lakum ma wara azalukum wa ahalla sai ya zama kenan bina' lil ma'lum wa ahalla sai a kaddara cewa ai wa ahalla Allahu lakum ma wara azalukum idan kuma aka sa shi bina' lil ma'lum ko lil majhul sai ya zama wa uhilla lakum kenan yana bukatar a na'ibul fa'il an halatta mu nan kuma Allah ya halatta mu okay wujuhun wa fi ahsanna an nafaril ula ahsanna fa idha uhsinna fa idha ahsanna wa fi ahsanna ko a fi a cikin ahsanna an wai an habs habs nafar ابن كثير ابو عمرو ابن عامر دواء سوق ابن كثير اوكي ابو عمرو تو سي العلى العلى نافي نافي كينن ده ابن كثير كو اتي ده ابو ده ابن نافع ده ابن كثير ده ابو عمرو ده ابن عامر ده حفص سو سيكي كرنتا فاذا احصن akan ka'idar wa dhammun fa idha uhsinna da dhamma akan alhamza da kuma kasra akan sa'ad me yasa aka gane saboda aqafin wa uhilla aqafin sa akan wa uhilla wa dhammun wa kasrun fi ahalla sihabu wujuhun wa fi ahsanna kadhalika dhammun wa kasrun daga wa an nafaril ula sai zama karatun sauran qari'ai فإذا أحسننا سيكون يا فإذا أحسننا ديك دي أكن تعرف أحسننا كينن بأنفسهن أحسننا أن كتنغنت دسو إذن سن كتنغنت دكنسو كل إذن أن كتنغنت دسو كتنغنت دسو إذن وأن هل التام ألا يا هل التام كدكما أن هل التام بناء للمعلوم بناء للمجهول يتي مع الحج ضم مدخلا خصه وسلف سل حرفوا بالنقل راشد هودا مع الحج تارد ايكن حج كو تارد سورة الحج ضم اي ضم جميزاء ضم مدخلا يو كذا نيسا يكاونا اتكن سورة النساء اها يو نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما مدخلا مع الحج ضم
مدخلا خاصا سواء هي خاصا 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 ومن هنا كفارة ومن هنا وستته يوصي خالي انك تعنيت الأولى كاقعب بعني هنا وستتهم بالخاء ليس بأغفلة عنيت الأولى أثبتهم بعد نافع كنا جميع القراء انبا نافع أولى ثم كرنتها مدخلة يا حفظي كتب دون مدخلة عكني إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر وندخلكم مدخلا كنا دكا كاري إن با نافئ كنا شي نافئ ينا كرمت عدن منين كي شرطما فتح مدخلا سيتي مع الحج هذا حج عندك حج لا يدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله العليم حليم كذا من سورة الحج مدخلا شي ما كان تاشر ضمة بدكن قارئي إن بننا نافيو شي سيئتي وندخله مدخلا كريما نساء كو سننا شكن سورة الحج لا يدخلنه مدخلا يرضونه يافتو سيئتي وسلفسل yi tambaya sannan ka ƙara yin tambaya harafu bin naqli masu tambaya sun girgiza domin sun daga hankalin mutane amma rashidu hudala mai hankali daga cikin waɗanda aka yi tambaya ya ba da amsa kisai waye rashidu kisai waye dala ibn kasir tomato kenan yana nufin da Kisa'i da Ibn Kathir sun yi nakalin haraka ta Al-Hamza ya zuwa Sin tare da Shari Al-Hamza wasal fasal ai asalin shi wasal fasbi rijali nasiman wasalullah yawa min fadli daga nan ne ya dauko sai dauko shi kuma sai ya game ga duk inda yazo wasal wasalu ma min fadli da irin wasal man arsalna qablaka min rusulina ko da kuma fasalu alqaryata allati kunna fiha fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fasalil ladina yaqra'una alkitaba min qablika فاسألوهم إن كانوا ينطقون تو وطنن سيتي وسل فسل عند سكزو كي نقل حركة يزوى سين كشاري الهمزة وسل من أرسلنا كو وسل الله من فضله إن الله ده وسل فسل الذين يقرؤون الكتاب من قبل سوى كيين وانا كراتن حركوا بالنقل يتي سني وسلي كما سني نقل نقل إنا نقل نقل حركة الحمزة إلى الساكن قبلها شيني السين سننكم أكتري الحمزة سوى نيني راشده إمام الكسائي دلا da ibn kasir sai wannan ya nuna sauran biyar din su kuma suna tabbatar da al-hamza kuma su daura sin yawa to nafi'u da yake kanta was'al baya yin nakala nan ko baya ba shine ogan nakali sannan ma hamza baya cikin masu ko haka ba kaga wannan ya zama mahall mustafna bin nas yawa sannan wa fi aqadat qasrun thawa wa ma al hadid fathu sukun al bukhli wa ad dhamm shamlala
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم وفي عقدت قصر سواء والذين عقدت أيمانكم ثم سكرت هذا قصر السوني سواء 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 كوفيون ما دليل ومنهن للكوفي ساق مثلث سوتي كرت هذا قصر والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم ده قصر ده كما حذف الف فكان العين ده القاف اوكي كينن ودنده باسو با سنا كرنتا ده اثبات الالف ده مد والذين عقدت ايمانكم اوكي ومع الحديد فتح سكون البخل والضم شملالا مع الحديد يأمرون الناس بالبخل فتح سكون البخل تارد كارفي بدون فسرة ومع الحديد تارد كارفي يعني أنا أقول سورة الحديد أتكلم فتح بسكون روا وتأبود أقوف الروا ba fatha ba bude ba sukuni kuma ba an daure ba to a bude kofar ruwa mana a saki hannu waddan mi shamlala kuma miko kyauta ya zuwa wadanda ya dace a basu amma yana nufin wa ya'muruna an-nasa bil bukhli dake cikin suratul hadid sorry dake cikin suratu nisa'i da kuma wanda ke alhadidi dan ya ce wa ma'a wa ma'a alhadidi je da makawo yake da hikima ma'ana da nan nan tare da na hadid fathu sukun albukhli ai fataha asukunin din da ke albukh bukh na kha din kenan sai ya zama albahali okay والضمي ده كما فتحها أكام ضمى نباو شمل لا كراءة تمس شمل لا سواء شمل لا حمزة دا كسائي حمزة دا كسائي ستي ويأمرون الناس بالبخل ودروة تدي بعد دروة كاك ضم سكون البخل أين بخل كده سكون خاء ko sai ta fathu sukun fathu ba don ba fathu sukun al-bukhli ai fataha akan sukun din dake akan al-bukhli sannan wa dhammi akuma ai fataha akan dhammar dake bukhl din me ce ce dhammar ba sai zama bukhl me makon bukhl kenan hamza da kisa'i suna karanta waje aya ce cikin suratul nisa wadda ke da ya'muruna an-nasa bil-bukhli wa yaktumuna الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وقد أعتدنا يوا شيء ويأمرون تدكما نتشن سورة الحديد ويأمرون الناس بالبخل أوكي وفي حسنة حرمي رفع وضمهم تسوى نما حقا وعم مثقلا وفي حسنة حرمي حرمي سوى حرمي نافع ابن كثير نافع ابن كثير الحرميان نافع جيني مال من مدينة ابن كثير مال من مكة الحرميان الشريف الحرمين الشريفين سيتي وقل حسنة ka cire ta ka mai da shi ha wa in taku hasanatan yudha'ifha sai ka ce wa in taku hasana yudha'ifha wa fi hasana hirmiyu raf'in wa dhammuhum wa tu raf'a nan yana nufin raf'uta ba rufu'a ba dauke a cire ta a maimakon ta a sa ha a
وضمهم هم اوكي تسوى ان كما وان وان يكن وان تكن حسنه يضاعفها وان تكن حسنه يضاعفها كنن ده ابن كثير ده نافع وسو سكي كرنتا ده سكو ده تشريتا دين ده كما تساوا اكن سكوني ده sannan wadammuhum tasawwa da damma din su akan tasawwa law tusawwa bihimul ard walakin min allah hadisha da masu karantawa law tasawwa bihimul ard sai dauki masu karantawa wadammuhum tasawwa nama su ai nama hafs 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 ana hafs al-asr asr Okay. وضمهم تسوى نما حقا سوى حقا ومكن ابن كثير وحق فيه وابن العلاء ابن كثير ده أبو عمرو okay. وعم okay. وشام عم نافع وشام يوه to kaga kenan abinda zamu tashi akan shi law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna allaha haditha law tusawwa sai ta zama qira'ar na qira'ar asim da qira'ar ibn kathir da abu amr wa amma musaqqala su ay amma nafi'u haka ne amma nafi'un wa shamil nafi'un yawa to kenan su kuma law law tasawwa law tasawwa bihim al-ard masu karantawa an magani kada mu dauke shi da kuskure okay wa kaka an yi fata wato qira'a guda uku qira'ar tasawwa da qira'ar tasawwa da kuma qira'ar tusawwa tusawwa sai zama sune asim da ibnu kathir da abu amr da damma akan ta da kuma takhfif akan sai tusawwa yawa tasawwa kuma sai zama amma amma suke karantawa tasawwa da fataha akan ta da tashhida akan sai kaga amma nafi da shami ibnu amir sannan tasawwa tasawwa da fataha akan ta da kuma takhfif akan sin al maftuh shi kuma sai zama qira'ar hamza da kisa'i kaga sai zama majmu' al kulli ya shiga hamza da kisa'i tasawwa لو تسوى بهم لو تسوى بهم الأرض دواي أكتي حمزة الكسائي هو أوكي لو تسوى بهم الأرض حمزة هذا حمزة كنا أما أكن هزكر ما في رنجاي
لو تسوى بهم الأرض عنده فاوى زي هو سنن إذن كتي لو تسوى بهم الأرض إذن كتي لو تسوى بهم الأرض ده شامي ده دقالون يوه رينا تعرف ليش ينتقو يوه إذن كتي كمان لو تسوى بهم الأرض كسائي يوه كسائي يوه كسائي قال كسائي سوسي تسوى إذن كم كتي لو تسوى بهم الأرض دوا ما حق هي نما حق عاصم ابن كثير da Abu Amr sai shige akan haka ko tunda dukan su ba wanda ke taba alhamza ta ga baballe ya ce wala yakunu Allah hadith wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma indaka shada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk dun tashi wala mastuna kusurku na'am ها وارد سالة